za ka bar shiga jami'a. To Sumayya, waɗannan hanyoyi guda biyu da kika lissafa mu, shi wace hanya kika bi kenan lokacin da zaki shiga jami'a? Direct entry na bi, because sai da na fara yin Kano Poly, na gama diploma ina 2 years, sannan sai na sai form ɗin direct entry through jam kenan, sai na fara. To Sumayya, ya alaƙar ki take da 'yan uwanki ɗalibai a cikin jami'a? To alaƙa da ɗalibai kuma ai ya zama dole, both maza da mata, tunda tare za ku yi karatu, tare za ku zauna. In an gama karatu da daddare wani sai in muna fita area classes karatu, yawanci ma ni na furɗa da maza sosai. Saboda mu mata a ajin mu ma ba mu da yawa, maza sun yi dominating din mu. Allah sarki. To idan na fahimta a department ɗinku kenan maza sun fi mata yawa? Gaskiya maza sun fi mata yawa. Computer science kan ba kowane kai ne ke ɗauka ba. Kuma ke ma abokan karatun naki yawanci maza sun fi yawa ke? Maza sun fi yawa. Ni ne mace ɗaya ce ma a cikin clique ɗin mu, maza 5 sai mu mata 2, shikenan haka muke karatun mu koma mu tare. Masha Allah. Kuma kina jin daɗin alaƙa da su duk da cewar ga su maza ne su ba mata bane? To gaskiya ni maza sun fi daɗin alaƙa akan mata, saboda sun fi amana. In ma an yi lectures ne haka ko an yi programming code haka abubuwa calculation in baka gane ba, su ne za su natsu su zauna su koyar da kai yadda za ka fahimta, kuma ba sa fushi, ko da za su koya maka su 10 ba damuwansu bane ba. Amma wata mace ma ba ta da method ɗin da za ta yi ta koyar da kai yadda za ka fahimta. So gaskiya ni na fi jin daɗin hurɗana da maza. Zaman gida da aka yi lokacin yajin aiki, wace irin sana'a kika koya? To na koyi dai sana'ar ta mata, wato harkan girke-girke da su kwayan makulashe, su snacks, cake, cocktails, sai kuma sometimes a dan samu biki haka muna dan yin contract haka irin catering service haka girki akai. To sakamakon coronavirus da ta zo an ɗauki lokaci mai tsawo, wani ƙalubale kika fuskanta? Gaskiya mun fuskanci kalubale guda ɗaya, komai ya tsaya mana, babu sana'a, babu karatu, ba fita, ba komai, ba mu da aikin yi, daga mu dan ci abinci sai a yi kallo sai chatin sai bacci, shikenan gaskiya ba wani abin da muka yi. Gaskiya ne. To amma Sumayya, ina ɗauka a matsayin ki na ɗaliba kuma ɗaliban ma ta jami'a, na ɗauka kin yi amfani da wannan ranar lokacin kin ba da hankali akan karatunki, sai kuma to da karatu kuma karatun da ba ranar komawa, gaskiya ban yi karatu ba abin da nayi sai harkan kitchen ina, sai kuma chatin shikenan sai bacci. To wani irin rawa shugabannin ɗalibai suka taka dangane da yajin aiki? To ni dai abin da zan ce kawai dai sun yi surutai, yawanci dama magana social media ne, a yi tweeting, a yi magana we are tired, an gaji wai, amma gaskiya ba wanda wani shugaban ɗalibi na dai yankin mu haka da zai ce ya fito ko ya yi protest ko wani abu, because ko da sun ce za su yi protest din ƙarshe zai backfire ne koma kansu. za su iya samun kalubale a zo a ce me yasa suka fito, suspension ko kuma kora ko wani abu ko a maka step down haka. So yawancin dai solution duk a social media ne ya kare. Wato dai idan na fahimce ki shugabannin ɗaliban dai ba su da wani katabus, ba su yi wani abu da ya kamata ba a lokacin da gaskiya dai na yankin mu ba abin da suka yi sai surutai a online, a je Twitter a yi surutu mun gaji a koma makaranta, amma dai babu wanda ya fito haka ce ya fuskanci gwamnati yana ce mai an gaji, sai dai kawai ta online din, tunda yanzu ma yawancin abu maganganu ba za ka iya expressing feelings ɗinka ba sai through Twitter haka, ke magana a Twitter kai posting shine zai go in circulating ya fi sauri. Gwamnati ta ba wa manoma da ragowar mutane tallafi, wani irin jan hankali zaki akan naku tallafin? To gaskiya dai mu ma ya kamata a waiwayo a juyo a kalle mu a ba mu tallafin nan, saboda mu ma dai ba zaman banzan nan muke ba. Kamar yanzu dan an koma makaranta kaga abubuwa biyu haɗin mana, ga sana'a ga karatu, kaga in suka juyo suka taimaka suka ba mu wani tallafin abubuwa zai zo iyayen mu da sauki. Kaga like kamar kana hostel kullun kira a waya ba ni kaza, ba ni da kuɗi, madrana ya ƙare, abinci na ya ƙare, amma in kana dan sana'an nan a hostel kai karin kanka zaka dinga samu kana sai da wasu abubuwan, kana generating income ɗinka da kanka. To ya dai kamata gwamnati mu bari a taimaka a juyo a ba mu tallafin nan, saboda mu gaskiya muna bukata. Okay, mu ma dai ya kamata gwamnati su juyo su ba mu wannan tallafin don mu ma muna bukata, tunda ba zaman banza muke yanzu ba karatu kuma kawai muke yi ba, muna karatu muna sana'a, mu ma ya kamata a taimaka mana a ba mu tallafin nan. To ai me zai hana ku ba hanyar da ya kamata, ko in ce hanyar da ta dace domin ku faɗakar da gwamnati ko ku ja hankalinta akan hanyoyin da ya kamata abu kuma don ku samu irin wannan tagomashin da gwamnati take? To ai mu yanzu ba ma mu san hanyar da zamu ba, hanyar mu guda ɗaya ce dai wannan social media din.
mu ta korafi ta nan ne kawai za a iya waiwayowa in Allah ya sa sun dube mu kenan sun gani sai su kawo mana tallafi. Amma yanzu ba wani azan mu shirya mu ce za mu je ko wajen wani mu kai mai kukan mu, ba mu da wannan daman haka. Dole dai sai dai ta social media din. To masu kallon mu da sauraron mu kar ku manta kuna tare da tashar mu ta Kannywood Himma TV kai tsaye muna kawo muku shiri na daga jami'a tare da ɗaliba mai suna Sumayya Sani Abdulmumin. Malama Sumayya sai ki yi wa jama'a sallama saboda yanayi na lokaci sai Allah ya sake sada mu a wani lokaci kuma. Assalamu alaikum. Tom na gode sosai, sunana dai Sumayya Sani Abdulmumin, ɗaliba daga Jami'ar Federal University DC.